Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi. Rumbun ilimi. Rumbun ilimi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. masu kallo barkanmu da wannan lokaci, sunana Abubakar Muhammad Tsangarwa daga tashar ku mai albarka wato Rumbun ilimi. A daidai wannan lokaci idan Allah ya yarda za mu yi magana akan abin da ya shafi Hausar Ghana a takaice kuma kai tsaye, kasancewa magana ce mai faɗi, darasi ne mai faɗi mai girma wanda yake da buƙatar lokaci mai tsawo da kuma dogon jawabi. Amma abin da yake sananne a fannin ilimin kimiyyar harshe wato linguistics shine duk harshen da ya bunƙasa a duniya yakan yi rassa. Alal misali, a cikin gidan Ghana da muka ɗauki manya-manyan harsuna guda biyu, wato kamar Asante ko Akan da kuma Ghana, za mu ga suna da rassa. Alal misali, Fanti reshe ne na me Asante. Akwai Asante a Cim da sauransu. Hakanan Ghana akwai Ghana Dambe, akwai Eve wanda aka fi sani da Ewe da sauransu. To haka ma Hausa, akwai Hausa ta rubutu wanda aka kira standard Hausa a turance, a Hausance kuma aka ce daidaitacciyar Hausa. Ita wannan ƙwaya ɗaya ce duk faɗin duniya, kuma a makaranta ake koyanta. Ana fara koyanta tun daga aji ɗayan firamare har zuwa matakin zama farfesa, har in zama gangaren kafi gwani a shekaru mai tsawo. Ita ce wadda ake amfani da ita a kafafen yaɗa labaru na gida da na waje. Ita ake amfani da ita a dukkan makarantu na duniya wajen koyo da kuma koyar da Hausa. Sannan ita ake amfani da ita wajen rubuta littattafai. Don haka ne ma idan rubutu ya saba ƙa'idojinta sai a ce wannan rubutun bai yi ba. Yawa, ita ce take da ƙa'ida. Duk wata ƙa'ida da kowane harshe na duniya yake da shi, to karɓaɓɓiyar Hausa tana da shi. To ƙwaya ɗaya ce. Sai kuma me Hausar baka wadda ake magana da ita, to ita ce take da rassa. Idan muka ɗauke ta sai muka koma gida ƙasar Hausa, za mu ga ko a ƙasar Hausa tana da rassa. Dukkan tsofaffin masarautun ƙasar Hausa, kamar yadda masana suka kawo a cikin littattafansu, daga ciki akwai marigayi Farfesa Sani Zaria, sannan akwai marigayi Farfesa Ibrahim Yaro Yahaya da sauransu. To sun kawo Hausa, kalolin Hausa da suka hada da Hausar Kano, wato Kananci, Hausar Kano, akwai Dauranci, Hausar Daura, akwai Zazzaganci, Hausar Zazzau, akwai Zamfaranci, Hausar Zamfara, akwai Kabanci, Hausar Kabi, akwai Aranci, akwai abin da shafi Gobiranci, Hausar Gobir, akwai Katsinanci, Hausar Katsina, akwai kuma Sakkwatanci, Hausar Sokoto, akwai Damagaranci, Hausar Damagaran da sauransu. Su waɗannan a cikin ƙwaryar ƙasar Hausa ke ta dauri da ta baya-baya. Sannan akwai makwabtan ƙasar Hausa kamar abin da ya shafi Gudiranci, Hausar Gudiri, akwai kuma Bausanci, Hausar Bauchi. To kun ga ko a cikin gida gurin da Hausar ta fito ta yi naso zuwa wasu gurare, mun samu kare-karen Hausa da dama.
saboda haka reshe ne na asalin Hausa guda ɗaya wadda ake amfani da ita wajen magana. To don haka Ghana ma akwai Hausar Ghana. Masana kimiyyar harshe sun tabbatar da cewa manya-manyan dalilan da suke saka harshe ya yi rassa akwai bambancin wurin zama, wato abin da suka kira kamar geographical area. Wannan shi ne mafi mahimmanci. Harshe yakan ma rikide ya zama wani idan ya tashi daga asalin wurin zamansa ya koma wani wuri. Alal misali, idan ka je arewacin Najeriya, dab da babban birnin tarayyar Najeriya wato Abuja, akwai wata ƙabila da ake cewa Gwandara, wadda wannan Gwandaran nan suna da asali da Hausa. A zamanin ƙarni na farkon ƙarni na 13 ko na 14, zamanin sarkin Kano na 13, da malamai suka je da karatun addinin musulunci, sarkin ya karɓa ya bayar da umarnin a gina masallatai. To waɗannan mutane sai suka tashi da sauransu suka bar Kano. Daga ciki akwai Jaba, wanda ita ma yanzu ƙabila ce a Kaduna, amma asalin ta Bahaushiya ce. Haka ne idan ka tafi can wanda na fara magana su Gwandara ɗin, yanzu sun samu harshen su daban. Saboda me? Sun tashi sun koma wani muhalli daban, sai harshen ya rikide ya zama kawai ba Hausa ba. Suka samu harshe sunansa Gwandara, wancan kuma aka samu Jaba. To ita ku Hausar Ghana ba ta rikide ta zama wani harshe, tana nan a Hausarta, saboda kusan duk abubuwan da yake na harshe to akwai su, kawai an samu bambanci ne na karin harshe, wanda idan ana so a tabbatar da wannan a ilimance za mu iya komawa ga marigayi Farfesa Sani Zaria a cikin littafinsa da ya kawo abubuwa guda 4 waɗanda za a yi la'akari da su wajen nazarin karin harshe na Hausa. Akwai tsarin sauti na wannan harshen da ake so a nazarta, akwai ƙirar kalma, akwai kuma gundarin kalmomi, akwai kuma ginin jimla. Waɗannan gaɓoɓi da na faɗa guda 4 dukka na gane sun bambanta da na waɗancan sauran guraren da na faɗa. Sai dai kamar yadda yake a kowane lokaci shine kana iya samun kalma guda ɗaya wadda take a cikin wannan karin harshen kuma tana cikin wancan karin harshen. Sannan kuma ma za ka iya samun wata kalmar duk karorin harshen akwai ta a cikinsu. To akwai wannan. So idan muka ɗauki gaba ta farko, wato tsarin sauti da ƙirar kalma, ababe ne masu faɗi. Saboda haka a wannan bidiyon za mu ɗan taƙaitu akan abin da ya shafi gundarin kalma da kuma ginin jimla. Kenan za mu tsamo wasu kalmomi daga cikin Hausar Ghana, mu ɗan kwatanta su da daidaitacciyar Hausa, mu ga yadda suka bambanta da kuma yadda wasu suke a wasu karorin harshen Hausa ɗin. Wannan abin da ya danganta Hausar Ghana da Hausan ke har ta zama Hausar Ghana. Alal misali, idan muka duba abin da ya shafi kalmomi, muna da a taƙaice kalmomi kusan guda 13 da za mu iya nazarta, waɗanda suka bambanta da ita asalin daidaitacciyar Hausa. A Hausar Ghana akwai kalma kwana wadda ta yi daidai da Sakkwatanci, duk abu guda suke nufi. A Hausar Ghana idan aka ce kwana ana nufin barci, wadda yake a daidaitacciyar Hausa ke, da kuma Hausar Kano. Sannan a Hausar Ghana idan aka ce kusfa ana nufin banɗaki. Akwai wace wanda ke da ma'ana ta wake. Wace ana rubuta shi da wa, da a, da ca, da e. To a Ghana idan aka ce wace
ana nufin wake dai wanda ka sani wanda ake dafa shi ka ci sannan akwai kalmar wan wadda take da ma'ana ta wannan wan wadda ake rubuta ta da wa da a da na to idan aka ce wan a hausar Ghana ana nufin wannan akwai kuma wanga wadda ke da ma'ana ta wancan akwai kalmar ɗibiyawa wadda take nufin ɗorawa ya ɗibiya littafi a kan tebur ma'ana ya ɗora littafi a kan tebur sannan akwai kalmar fira duk da cewa daidaitacciyar hausa tana da kalmar hira to idan bahaushen gane ce da kai fira to ba hira yake nufi ba yana nufin me zance ai mun yi fira da wani ma'ana mun yi magana da wani ko mun yi zance da wani hira kuma waccan kamar yadda muka santa a daidaitacciyar hausa tana nan a matsayin hirarta akwai kalmar she wadda take da ma'ana ta sai ma'ana sai Allah to a hausar Ghana sai a ce she Allah akwai samaruka wadda take da ma'ana ta samari akwai malumma wadda take da ma'ana ta malamai akwai gurjiya wadda take da ma'ana ta gyada gujiya ake masu cewa ba gurjiya ba saboda akwai kalmar gurjiya ake dauki ne ai mun abuwa to karka ji dan Gane ya ce da kai gujiya ka dauka gurjiya yake nufi a'a shi yana nufin gyada a hausar Ghana idan aka ce gujiya to gyada kenan sannan akwai kalmar tuwon zafi wadda ke da ma'ana ta tuwon masara saboda haka idan ka je gidan abinci aka ce maka daga cikin abinci akwai tuwo kace akwai tuwo akwai tuwon zafi wacce miyan gujiya ko miyan kwakwa to ka gani abin da ake nufi a nan tuwon masara da miyar gyada kuma miyar gyadar ba irin wanda kake nufi ba ce to wannan hausar Ghana ke sannan akwai marance wadda ke da ma'ana ta maraice so kuga idan muka ɗauki waɗannan kalmomi kusan guda 13 da aka kawo a takaice duka sun bambanta da yadda suke a karɓaɓɓiyar hausa da kuma sauran karorin hausar ƙasar hausa saboda haka dole a ilmance a kira wannan hausa da hausar Ghana sannan haka idan muka ɗauki ginin jimla akwai jimla kamar idan ka ji ɗan Ghana ya ce da kai ka bari na sani a hausance yana nufin ka sanar da ni akwai jimlar ka je ka zo da ma'ana ta je ka dawo ko je ka dawo akwai kalmar ka iya ka saya jimlar ka iya ka saya wadda take da ma'ana da me kana iya saya akwai karin magana abun kwaɗo baya hawa bisa da ma'ana ta rabon kwaɗo baya hawa sama sannan akwai me shin nan da ma'ana ta shi ɗin nan akwai ya wurin da ma'ana ta ya kake akwai jimla ta kwan lafiya da ma'ana ta an kwana lafiya akwai jimla na zo da ma'ana ta ina zuwa ko zan zo akwai ba wani da ma'ana ta babu idan ka je kanti sayayya
sai ka ji mai shago ya ce da kai ba wani, ma'ana babu kenan ya ƙare. To wannan kenan abin da ya shafi ginin jimla. Jimlar mu ta biyu, ba sai ka zo a she ka zo, ma'ana sai ka dawo. Idan za ka tafi aka ce sai ka ce to shi kenan sai na dawo, za ka ce oke to she ka zo, ma'ana sai ka dawo. To da abubuwan da suka kama da wannan, to waɗannan su suka tattara suka zama ɗan taƙaitaccen misali da za mu iya bayarwa akan abin da ya shafi Hausar Ghana. Idan aka ce Hausar Ghana, ba ana nufin wai wata Hausa ce daban ba, a'a reshe ce ta asalin Hausa. Zamowar Hausar Ghana daban, sannan kuma a matsayin reshe, sannan kuma karɓaɓɓiyar Hausa ita ma tana, wato daidaitacciyar Hausa, standard Hausa, wadda kamar yadda fara faɗa da farko, a makaranta ake zuwa a karanta ta, a ƙware, a goge, a iya, har ma a samu aikin yi a gida da ma wajen Najeriya. Har ko da wani lokaci, ni ne naku Abubakar Muhammad Ɗangarwa daga tashar ku mai tarin albarka, wato Rumbun Ilimi. Ku daure ku yaɗa wannan bidiyo, ku yi liking, ku ƙaunaci bidiyon, sannan kuma ku yi subscribing na wannan tashar taku mai tarin albarka. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Makaranta ginshikin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi yan uwa. Haka ne. Rumbun ilimi. Rumbun ilimi. Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi. Rumbun ilimi. Rumbun ilimi.